kun ji kiɗan naku ne mata. Na ce ku zo ku raka ni in je bikin yar gata, matan zamani nake wa waka, ku yi rawa kun ji kiɗan naku ne mata. Akwai nasara inda na amsa kira gani dai na zo, kan bisa hanya yanzu na ɗau aniyar juriyar kozo. Wakar da nake yanzu yayin ta ake ko ina na zo, mata masu duniyar su zo, su ban nama na manta da kan zo. Kiɗan da nake tunda suna da kuke shi ake yayi ya kai. Ban ji tsoro ba, yanzu na fara sai ku ɗaura bazar ku da shirin damba. Mata ku sani sai da ku zan tafiyar da ban gani sa ba, ban yi rije ku yi rawa ta yara ba, ku motsa ƙasa ta yau bugun duba. Ku ɗaura zani tun da dan shi aka yi ku karku yau sauyi. Hayya kai, mu je zuwa saba mata. Na san dakan dan halaka baya gudun masu kaunar shi, dan dan akuya shi yake bin kanwa ya gi matar shi. Burin da yake ya ga ya kai na kasa ai ta yayi shi, ya mance rabbi shi yake komai, sai ban domin rasuli yayi mai. Ba za ta fashe ba gangar waka sai dadin yayi. San dakan baya min nauyi, wakar da nake ba da banzan farci ko batan layi. Na riƙe Allah na bi umma da abba na yi ta zubi, salati na yi wa shugaban kuwa, a zuciya ciran tsoron kuwa. Mata ku tsaya ku kyale shirin makiya ku yi rawar yayi. Hayya kai, sama mata. Mu je zuwa. Mata saba to kai. Na san Allah shi yake yi da nufin nasarar girma, misan ya zamo wani sai ya yi haƙurin juriyar fama. Wani a tashi ƙarami zai tasa a ga ya girma, ban iya yin hassada ga kowa ba, ban ce hassada ake yin ba. Kadarwa ne wanda ya ɗara naka duniyar kenan. Hayya kai, saba mata. Isa ka buga don da sauran tafiya hajiyar ta zo, ni alkhairi sanadin shagalin nan hajiyar ta zo. A ci a ture arziki ne ya saka ba a cin kanzo, manyan mata suna da alfarma, kun yi min a sanadin kuna girma. Dole na gode da rawa da bazar ku masu annuri. Sun kuwa ki ba an wanki, daure amarya zauna a gidanki, an
sanki ya ce wa gidansu bai da tamkarki juna ku rike ɗaukakar soyayya ta yi da dumfari Saba, saba, saba mata, saba, saba, saba mata. ni ne naku abba gangar waka mai kiɗan mata ina fari inda kun nuna farin ciki da gangata sun da sa'aya kar ku ce na gaji ne kun ji ƙarshen ta ku daura bazar ku kun ji yan mata akwai wasu za su zo ku fuskanta zan amsa kira ko da yaushe kuka zo kuna da alfarma